Matashin, ɗan shekaru 20 da haihuwa a duniya, kuma asalin ɗan jihar Adamawa, wadda Allah ya horewa ilimin ƙere-ƙere, shi ne ma ya ƙera waɗannan motoci manya da ƙanana, ciki ma har da wannan mota irin ta gwamnatin jihar Adamawa, wacce aka yi wa laƙabi da suna Fresh Air, da kuma wannan katafila ta noma, wadda ya ce ya ƙera wannan katafila ne a madadin ɗan Lawan Adamawa, wato Alhaji Sadiq Umar Daware. Ganin yadda Sadiq Umar Daware ke ci gaba da mai da hankali kan abin da ya shafi harkokin noma da kiwo a mafaɗin Najeriya baki ɗaya. Hakan ya sa matashin ya yi sha'awar ƙirƙirar wannan a madadinsa. Matashin dai ya ƙara da cewa iya matakin karatunsa a sakandare ya tsaya, da a ce zai iya samun damar zuwa gaba, musamman ma wajen abin da ya shafi karantar harkar ƙere-ƙere, yana da yaƙinin cewa matasa bila adadin za su amfana a ƙarƙashinsa, duba da irin wannan mataki da kuma ilimin da Allah ya hore masa. Tattaunawar da muka yi da wannan matashin, inda ya rungumo waɗannan motoci da ya ƙera, muka kuma tattauna da shi, inda ya bayyana mana yadda ya faro abun da kuma yadda yake gabatar da abun a yanzu haka. Sunana Hussaini Haruna. Hussaini Haruna, shekarunka nawa? Shekaruna 20. A ina kake da zama? Ina zaune ne a nan Jimeta. Jimeta a wace unguwa? Unguwan Gayawa. Unguwan Gayawa? Da ke hanyar Numan. Menene matakin karatu da kai? Karatu na secondary ne kawai na tsaya. A secondary? To gashi na ganka da motoci da ka ƙera na kwali wadda suke tafiya da tractor har da flyover. Me baka sha'awar ƙera irin waɗannan ababe? Wato waɗannan dai tun ina yaro na taso da kere-kere da 'yan uwana waɗanda muke yi. Muna girma, saura sun bari ni kuma na ci gaba da yi. Na taso dai ina kere-kere, yanzu gashi har Allah ya sa duk abin da na gani dai ina iya ƙerawa. Shine da na ga wannan motoci da mai girma gwamna ya kawo na taimakon al'umma, shi ne ce bari in ƙera shi. Kila ko gwamna in ya gani shi ma zai iya tallafa min samun kammala karatuna. Kamar ya aka yi ka fara? Na ga kamar duka ka ƙera abubuwan suna tafiya, suna aiki, ya kai har suke tafiya? In na zauna dai kawai na yi tunani akwai yadda zan yi in haɗa shi, kawai sai in je in sayi kayan aiki. In na samu kayan aiki sai in jejjona su, sai in haɗa su kama tafiya ɗin. Kamar me da me kake ƙerawa yanzu? Duk abubuwan da dai na gani, amma yanzu haka dai ga motoci nan da su jirage da su tractor, abubuwa dai da dama ina haɗawa. Wannan mota na Fresh Air da ka ƙera, ya aka yi ka samu damar ƙera shi? Ka taɓa shiga motar ne ko kuwa kana gani yana wucewa ne kawai ka yi shi? Wannan ban taɓa, ko taɓa shi ma ban taɓa yi ba, kawai ina gani yana wucewa ne. Shi ne na shiga Google na soke hoton shi. Shi babana ne ya ce min in ƙera shi ma, shi ya ban komai da komai kayan aiki. Kuɗin sayan kayan aiki na je na siyo, shi ne na ƙera wannan motar. Yanzu kamar za ka ƙera waɗannan abubuwa, akwai abubuwan da kake saya? Duka kayan aikin sayan su nake yi. Kamar me da me kake saya kenan? Kamar su mota fanka da su wayoyin aiki da su kuma fenti da su sauran glass da su glove na wuta, ga su ina sayan su ne, da su batura. Na ga kamar wannan tractor ka ce ka yi shi saboda jin daɗin harkar noma da shi Sadiq Daware yake yi. Ka taɓa ganin shi ne? Ban taɓa ganin shi ba, kawai ina jin muryar shi ne a rediyo. To amma yanzu watakila irin waɗannan ababe da kake ƙerawa, kamar me kake so al'umma su yi maka a kai? Ina so dai duk wanda yake da hali, mai hannu da shuni, in ya gani dai ya taimaka, ya tallafa samun in kammala sauran ci gaba da karatu, ya taimaka mana dai inda za mu samu mu zama girma mu taimaki al'umma nan gaba. Kamar in ka samu daman gurbi na karatu, kana ga za ka iya ci gaba da karatu kuma ta fannin ƙere-ƙere? Insha Allah, in dai na samu dama zan ci gaba da karatu. To da abun watakila a ce yanzu za a taimake ka, kamar ta ina, ya za a same ka? Za a same ni ne da zaran an zo nan Yola aka shiga Jimeta, nan hanyar Numan Road, wani anguwa da ake ce da shi Gayawa, ina anguwan da zama. Kamar lambar waya ko kuma wani makwabci ko wani abu da za a iya samun ka kai tsaye, akwai shi? Kamar lambar waya kan za a same ni da shi. To kira lambar mu ji, kana riƙe da shi a kai? Ina da shi a kai. Kira mu ji. 070 14 91 16 55 ko kuma 080 68 58
73 43. To menene fatanka ga al'ummar jihar Adamawa da ma gwamnatin kanta da shi Sadiq Umar Daware da kai masa wannan al'amari? To ina fata dai in sun gani, in Allah ya yarda, in sun taimaka min nima in sun samu in taimaki al'umma nan gaba. To Allah ya taimaka.